A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda huɗu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Gaza bai ƙare ba, domin kuwa ƙasar Isra'ila tana nema ta dawo da sojojinta cikin Gaza. Haka zalika za ku ji cewar ƙasar Iran a karon farko ta shiga jerin ƙasashe guda 9 waɗanda suka harba tauraron ɗan adam zuwa sararin samaniya. Sannan kuma za ku ji cewar Pakistan ta karyata zancen Afghanistan na cewar an kashe mata sojoji guda 58. Haka zalika idan muka dawo nan gida Najeriya, ƙungiyar Izala ta barranta kanta da kare janabi da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Isra'ila ta bayyana cewar dole ne dakarun Hamas na Gaza dole ne su cika sharaɗan ƙa'idoji na tsagaita wuta, inda ita Isra'ilan ta bayyana cewar amma har yanzu dakarun Hamas na Gaza ba su cika wannan alƙawuran ba. Sai dai tun bayan musayar fursunoni inda ƙasar Isra'ila ta saki fursunonin ƙasar Hamas gabaki ɗaya, inda Isra'ilan ta bayyana cewar har yanzu ƙasar Gaza ba ta sako gaba ɗaya fursunonin ƙasarta ba. Sai dai ƙasar Isra'ilan ta bayyana cewar an sako mutane 20 rayayyu, sannan kuma a yarjejeniyar da aka yi ita Gaza za ta saki gawarwakin da take rike da su. Sai dai Gazan dakarun Hamas sun gaza yin haka, inda suka saki gawarwaki guda 4. Kana daga bisani a shekaran jiya suka ƙara wasu guda 4 suka zama guda 8. Sai dai ƙasar Isra'ila ta ce ba za ta amince da wannan abun ba, ya zama dole dakarun Hamas su dawo da dukkan gawarwakin. Sai dai sun bayyana cewar suna nan suna iya ƙoƙarinsu wajen tattara gawarwakin domin su ga sun miƙa a ƙasar Isra'ila. Sai dai ƙasar Isra'ilan ta bayyana cewar wannan ba uzuri ba ne, domin kuwa tun kafin wannan tun kafin a fara musayar fursunoni aka yarjejeniyar cewar kowane ɓangare zai saki adadin fursunonin da yake tare da su. Isra'ila ta yi barazanar dawo da sojojinta cikin Hamas, inda a satin da ya gabata ne Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, ya bayyana cewar tabbas a yaƙi tsakaninsa da Gaza bai ƙare ba, domin kuwa dakarunsa suna can suna wani shiri na musamman domin dawowa cikin Gaza domin su farfasa ramukan ƙarƙashin ƙasa wanda dakarun Hamas suke ajiyar makamansu. Sai dai a hannu guda ƙasar Isra'ilan ta hana shiga da kayan agaji na abinci cikin Gaza. Isra'ilan ta bayyana cewar ba zai yiwu a dinga shigar da kayan agaji zuwa ƙasar Falastinu anyhow ba, inda ta ce a yarjejeniyar rabi ne zai shiga, rabi kuma dole zai tsaya, inda a yanzu haka ta dakatar da duk wani kai kayan agaji zuwa ƙasar Falastinu. A karon farko, ƙasar Iran ta shiga jerin ƙasashe guda 9 waɗanda suka harba tauraron ɗan adam ɗinsu zuwa sararin samaniya. A mako 2 da ya gabata mun kawo muku sanarwar cewar ƙasar Iran ta sauko da tauraron ɗan adam ta wanda na ƙasar Amerika ne, inda ta sauko da shi ta ce ba za ta ci gaba da amfani da shi ba, za ta yi amfani da na China kafin ta ƙarasa haɗa nata. Sai dai a wannan lokaci ƙasar Iran ɗin ta yi nasarar kammala aikin nata yayin da ta harba shi zuwa sararin samaniya, wanda za ta ci gaba da aiki da nata na kanta. Wannan dai babbar nasara ce ga ƙasar Iran, domin kuwa ƙasashen duniya gaba ɗaya ƙasashe guda 9 ne suke da wannan tauraron ɗan adam ɗin kuma suka harba shi zuwa sararin samaniya. Sai dai a wannan lokacin ƙasar Iran ta bi sahunsu. Idan muka leƙa Pakistan da Afghanistan kuwa, a tsakanin ƙasashen biyu a yanzu haka yaƙi ne ƙazami ya rikice a tsakanin ƙasashen. Kowa ya sani a kwana 2 da ya gabata zuwa 3, ƙasar Afghanistan ta fitar da sanarwar cewar ta kashe dakarun sojojin Pakistan guda 58 a bakin iyakar ƙasashen guda biyu. Inda daga bisani a jiya ƙasar Pakistan ta ƙaryata wannan maganganun, inda ta ce ƙasar Afghanistan ta yi amfani da dare ne nan, sannan kuma ta kai wasu munanan hare-hare a sansanin sojojin ƙasar Pakistan ɗin da yake tsakanin iyakokin guda biyu. Sannan kuma ita Pakistan ɗin ta bayyana cewar ba sojoji 58 aka kashe mata ba, an kashe mata sojoji 23 ne, sannan ita kuma ta kashe sojoji da kuma 'yan bindiga aƙalla guda 200 na ƙasar Afghanistan. Sannan ministan harkokin cikin gidan Pakistan Muhsin Naqib
ya bayyana cewar wato Afghanistan ta kai hare-hare kan fararen hula a ƙasar Pakistan, wanda ministan ya bayyana cewar ƙasar Pakistan ba za ta zuba ido ba domin kuwa za ta mayar da martani da gaggawa. A ɓangaren masu shiga tsakani kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a yayin ziyararsa ƙasar Isra'ila ya bayyana cewar ya samu labarin ana faɗa tsakanin wato Afghanistan ɗin da Pakistan, inda a baya idan ba ku manta ba Pakistan da kuma ƙasar India sun gwabza irin wannan ƙazamin yaƙin, wanda Donald Trump da kansa ya yi shige da fice har aka sasanta su. Sai dai a wannan karon fa ya zuba ido har yanzu babu abin da yi, wanda wasu suke wa hakan da kallon cewar Donald Trump daman ya san da wannan yakin a tsakanin ƙasashen guda biyu. To duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace. Sannan ga wata garaɓasa ga masu bibiyar bidiyo na. Ka yi min sharing ɗin wannan bidiyon zuwa mutum 10, sannan ka dawo cikin comment section ka ajiye min lambarka. Ni kuma ne maka alƙawarin zan ninninka maka datar da ka sa ka kalli bidiyo na har sau 3, sannan daga baya idan ka samu wannan garaɓasar ka zo cikin comment a bidiyo na gaba ka samun don. Allah ya sa mu dace.